Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa barkamu da sake haɗuwa da kai a wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai suna Umari Tech TV. Insha Allah a yau zan nuna muku yanda za ku ɗora logo na iPhone akan wallpaper na wayarku. Kamar yanda kuka ga na ɗora a tawa. Misali, yanda da ka shiga application kana fitowa za ka ga logon iPhone ya motsa akan wallpaper ta wayanka. Yanzu kamar haka. Kun gani? Duk cikin app ɗin da na shiga na fito za ku ga logon iPhone ya bayyana. To insha Allah yau zan nuna muku yanda za ku ɗora logon iPhone a profile na fuskan wayanku. Amma in wannan ne zuwan ka wannan channel tamu, ka danna mana subscribing, hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, hakan kuma zai sa kamfanin YouTube da mun ɗora sabon bidiyo su sanar da ku. Na gode. A gurguje za mu shiga cikin profile. Za ka je ka zaɓi wani picture kake so ka ɗora ma wannan tambari na iPhone. Yawa, ni bari in je in zaɓi wani tambari zan ɗora. Yawa, misali ma wannan wanda ne ma ɗazu ne. Kudan ya haƙuri, ina so zan duba wani picture ya kamata in ɗora ma wannan logo. Yau misali mu ɗau wannan. Yanzu misali ina so zan ɗora ma wannan picture hoton tambarin logo na iPhone. Da farko za ka zo ka shiga Safari naka. In ka shiga Safari za ka yi searching Appel logo image. In kai searching zai kawo ka wannan. Sai ka danna copy na logo din. Yawa, sai ka fita sai ka koma profile naka. In ka shiga profile, bacin ka zaɓi wani picture kake so ka ɗora ma wannan logo, za ka danna editing daga can sama. In ka danna editing, ga wani waje can mai alamun pencil ya kalli sama. Za mu danna shi ku gani. Yawa, gashi nan. To za ka shige shi. In ka shige shi, ga wani waje nan daga nan ɓangaren dama. Daga nan ɓangaren dama sai alamun plus, sai ka danna shi. Kana danna shi, ka shiga test. Inda ka shiga test, dama already ka riga ka ɗauko logo naka na iPhone, sai ka yi testing nashi. Kana yin testing nashi, za ka ga ya hau. Yawa, sai ka ɗauke shi ka kai shi inda kake so ka ɗora shi. Za mu sa shi a goshi. Mu anan muke da buƙatar ganin sa. Yawa, bacin ka saita shi, sai ka danna done. Sai ka ƙara danna done. Bacin ka gama ya hau. Yawa, to ga wani waje nan wanda ya alamun kibiya ya kalli sama daga nan gefe ɓangaren ka na hagu. Yawa, bari mu danna shi. Kana danna shi zai shiga. Yawa, yana shiga sai ka scroll down ka sako ƙasa. Ga wani waje nan da aka rubuta use as wallpaper, sai ka danna shi. Yawa, kudan ya haƙuri yana searching. Yawa, gashi nan ya gama searching nasa. Yawa, to sai ka saita shi yadda kake buƙata, inda kake so ya fito. Gashi ni yanzu na gama saita wallpaper ta. Yawa, sai ka danna done. Bacin ka gama danna don, yawa gashi nan yana searching. To za ka yi ɗora shi haka, amma mu bari mu ɗan cire wannan portrait ɗin. Yawa, gashi mun cire portrait, kawai za ka danna don. Yawa, bacin ka danna don, za ka ga ya fita. Shi kenan ya yi sassafa. Yawa, to shi kenan kun gani kun ɗora hoton logo na iPhone akan fuskar profile naku. Yanzu duk site ɗin da ka shiga, duk app ɗin da ka shiga ka fito, za ka gashi nan logon yana motsawa. Yawa, kun gani duk app ɗin da ka shiga ka fito za ka ga logon. Yawa, mun gode. Idan wannan ne zuwan ka wannan channel na farko, na gaya maka danna alamar subscribe. Hakan zai samu maka saki wani sabon bidiyon kamfanin YouTube su sanar da kai.